Zan iya sanin sunanki? Sunana Habiba. Akwai wata inkiya da ake miki? Ba wani inkiya, sunana kenan, duk inda ka je sunana kenan Habiba. To Habiba, ko za ki gaya mana jihar da? Na fito daga jihar Jigawa. Sai ka faɗo nan garin Kaduna? Na faɗo garin Kaduna. To me ya kawo ki? Abin da ya kawo ni garin Kaduna, na zo ne in sakata unwala, in ji daɗi na rayuwa na duniya da kuma kwanciyar hankali. Dalilin abin da ya sa na ce haka saboda ni na taso a gidanmu, kaga in son samu ne a bamu abinci so 3 a rana, to sai ya kasance ɗayan ma da ƙyar muke samu, kuma ni bakina yana son cin daɗi wallahi. Nayi mahaifina ya nemi aikin yi ko da turin baro ne don ya ringa bamu abinci mu ci, abin ya gagara, shi yasa na fantamo Kaduna nike zaman kaina, nike abin da nike so. Yanzu ba wata damuwa da ke damun? Ni ba ni da wata damuwa, Ba kya tsoron komai a cikin wannan zama naki? To tsoron abu ɗaya ne, ina gudun ciwo, sannan kuma a kullum in zan fita yawo na nakan yi adda Allah ya tsare ni da in yankan kai, ina adda Allah ya tsare ni da su. Ke musulma ce? Ni musulma ce. Ina batun ibada? Batun ibada gaskiya wani zubi na ga dama in yi, wani zubi kuma gaskiya ni ba zan yi ba, saboda ni ba abin da ke damuna kawai in ji daɗi. To akwai yan zuke-zuke da ake ana shan dan wani abu? Ina dan shan roci, dan bakalin haka, su ziyaza duk ina sha, saboda in na sha ina dan samu natsuwa. Sannan kuma namiji zai iya kasancewa da namiji 2 zuwa 3 haka, shikenan sai na dan yi shaye-shaye nike samun damun haka. To yanzu ba kya duba komai a ƙarshen rayuwar ki? Ƙarshen rayuwa sai dai mu ce Allah ya mana mai kyau. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Fara bayyana mana sunan ki. Sunana Hadiza yar gari. To daga wani gari ko yar nan garin Kaduna ce? Daga Kaduna nake. To ba mu labari me ya fito da ke muka ganki a wannan gida? To gaskiya ni dai asalin abin da ya sa na fito barikin nan nakan dan sai da zannuwa ne. Nakan ba su zannuwa haka tun lokacin museum ina sayar da zannuwa. To daga baya kuma sai aka zo ba museum sai muka koma gamji, still dai ina kai musu. To daga baya sai na koma ina sayar musu, ba sa siya sosai. To shine sai na ce to tunda ba sa siya bari dan rika zuwa nan ina rage dare, in ana so sai in kawo, in kuma ba a so in zo in dan rage dare dai sai in tafi gida. To shine kawai. Ya batun iyaye ya aka baro su? Iyaye na gaskiya na gama da ubana lafiya, amma mahaifiyata tana nan, kuma kullum zan je in gaishe ta samun albarka shine. To yanzu me kike tunani a rayuwarki a irin wannan zama da ke? To wallahi bana tunanin komai, saboda ka san shi aure nufi ne na ubangiji, ko ba haka ba, in lokaci na yi kuma zan yi. Yanzu ana sa rai kenan? Kwarai ina sa rai, saboda na yi na ƙara, ina kuma da yara. Yawa. Ana zargin iyaye na bada gudunmawa wajen fitowar mata su kama zaman kansu. A iya cewa ke naki iyayen sun baki gudunmawa wannan hanya? A gaskiya basu bani goyon baya ba. Gani na yi kawai to tunda ni yanzu na wuce zama gaban iyaye na, wani abin za su yi min dole zai bata min rai, ni ma kuma zan bata musu rai. Shi yasa na ce to bari in dan matsa kusa da su, in je in dan kama haya, su ma su huta, ni ma in dan sha iska. To yanzu kika fito me kike ce ma yayanki? Ai sai ina sai da kaya, sai in ce musu kawai na tafi kasuwa, sai su ce min to mama Allah ba da sa'a a dawo lafiya. Kamar karfe nawa kike komawa gida? Ni tabdi ni sai in kai karfe 2 dare ma ban shiga gida ba. Sun yi bacci kenan? Wallahi sun yi bacci, sai na shiga musu nokin buga musu kofa su bude mu. To ya batun abokan aiki yan kwayoyi haka da ana tabawa? Ba na shan komai, amma sai dai babban kwaya. Me kenan? To kai kuma sai na fito na bayyana maka, sai ka ce ba dan gari ba kuma. Ba kama suna ke? To ba kama suna. To yanzu ba kya tunanin ciwo ko wani abu ya karshen rayuwa ke tunani? Ciwo wallahi ban taba tunanin shi a rayuwata ba, saboda ai karamin kuturu shi ke allazi wahidi, babba sai dai ya wahabu. Zan iya sanin sunanki? Sunana Aisha. Ashanti baby ba. To Ashanti daga ina? Ni yar jihar Katsina ce. To ga ki a Kaduna me ya kawo ki? Wallahi kuwa ni ma kaina ban yi tunanin zan iya shigowa Kaduna nan ba. Amma babban matsalan abin da ya kawo ni gaskiya na samu matsala ne ta gurin bangaren kishiyar uwa. Saboda mene na tashi gaskiya ban ga mama na ba a gidan. To ni na sha wahala iri-iri dan kishiyar mama na har ruwan zafi ma ta taba watsa min. Sai ya zama na kuma tafi karfin mahaifina. Kullun dai na yau daban, na gobe daban, shi kuma bai ganin laifinta. Dan yanzu ma bara in bude maka ina ta cika maka almakashi. Zan nuna maka ne ai saboda ya zama shaida. To ka gani babana gaskiya tafi karfin shi a gidan nan. Saboda mai duk abin da za ta yi baya ganin laifinta, sai dai ya ganawa. To ni kuma na ga takura matsatsi, dan wani lokaci ma ni da gidan ubana sai dai in ji kanshin abinci ba a bani. To ni kuma kawai na ga na gaji, ina zama ina takura, ina son kuɗi su shigo ba hanyar shigowa,
kawai sai na yanke shawara na ce to bari kawai in zo Kaduna. Kin kai shekara nawa rabanki da gida yanzu? Gaskiya zan kai shekara 10. 10? To ina baki nemi mahaifiyar take bane kika fado cikin nan garin Kaduna? Ban neme ta ba saboda mahaifiyana yan Nijar ce. Sai dai in kira ta a waya wani lokaci. Ta san inda kike yanzu? Yanzu haka ta san inda nake, ko yanzu na kira ta za mu yi magana cikin kwanciyar hankali da ni da ita. To bayan kin shigo Kaduna ya rayuwa ke gudana? To rayuwa dai ga mana a cikin ta, yau da daɗi gobe babu daɗi. A hakan ma da kuna abin da kuke so? A'a to muna abin da muke so gaskiya. Domin ni nan gaskiya gaba ɗaya dai Kaduna nan dai in na ce ban jin daɗin ta na yi ƙarya. Dan ba garin da zan iya zuwa in zauna ma in ji daɗi irin Kaduna. Ko na tafi sai na dawo cikin Kaduna nan. To abin da ke ba mutane tsoro mutum ya tsaya da mota ya dauke ku ya tafi da ku inda ba ku sani ba ku tsoron yan yankan kai? A'a a mutane liman mana malam. Ba ku damu ba kenan? Wani irin damuwa? Ko kikan dan watsa wasu yan kwayoyi ne haka? Ai ka bari kawai, yanzu ma haka a cikin shi nake. Ko? Ka tabbatar da cewa yanzu me kike shirya wa rayuwar ki nan gaba? To ni dai gaskiya ina shirya ma rayuwata, ban ma tunanin gida fa nan kusa. Gaskiya ba na tunani ko kaɗan, ban taɓa sha'awan wai in kira wai gida ko in kira mahaifina da zummar wai ina wuri kaza ba. Saboda tunanin aure watakila ko da an fito akan yi aure a koma kuma daga baya? To komai lokaci ne fa, da aure da mutuwa da haihuwa da arziki duka na Allah ne. In lokaci yayi dole za mu yi, kuma duk inda rabon ka yake dole ka je ka same shi, ko akan tudu ne kuwa. Wato rabon ki na Kaduna kenan yanzu? Gaskiya rabona na Kaduna, ina jin daɗin Kaduna nan sosai da sosai. To na gode. To ni ma na gode. Suna na Aisha. Aisha, ko wani suna da ake kiran ki na yan gari? A'a, daga Jos nake. To me kawo ki Kaduna? Bariki. Kai tsaye ba dan karawa? Bariki ta kawo ni nima. Kuma gashi ana ta zuba barikin. Kwarai kuwa. To ko zaki ba mu tarihin barowa ke gida? Abin da yasa gaskiya iyayena na so na, kuma muna gidan haya ne. An kore babana a wurin aiki sakamakon ba mu da gida, kuma yan gidan suna mana wulakanci. Shi yasa na gani an aza min talla, ina zuwa yawon talla, ina zuwa sai da kasuwanci na talla, sai kuma ina haduwa da mazan da suke dan bani wani abu, sai in ba su jikina su ci, sai in koma gida da kuɗin in ba ma mahaifiyata. To mazan nan a jihar Plateau suke, tare kuka zo Kaduna da su ko wasu kika biyo Kaduna? A tilera na zo, ba kuɗin mota. To me yasa kika baro su can? To ai na baro su ne saboda ba mu da komai gaskiya, kuma gaskiya mahaifiyata na wani hali gaskiya tunda ba mu da kuɗi. To yanzu kina taimaka musu da kika zo nan? Ina taimaka musu. Kuma sun san abin da kike yi? Tunda in na tara zan kira su in ba su a waya, zan tura musu a banki. Amma sun san me kike yi a Kaduna? Sun san iskanci nake min. Ai ba aure na yi ba ai. Iskanci nake yi. To ya shara banki da su yanzu shekara nawa? Ni na kai shekara 5. Ba ki dan zuwa a ce Allah ya albarka ki dawo? In na gan ba zan iya zuwa ba, ina sandan ɗin kuɗi. To akan zargi iyaye da bada gudunmuwa wajen ballewa ku shigo gari. Wani irin gudunmuwa za a iya cewa iyayenki sun bada da shigowa kenan? To su ma da nasu a ciki, tunda su suka ɗaura min talla tun farko, kuma da na je aka fara dan lagwada ta, ana dan lagwada ni kuma na fara jin daɗi, shine fa na balle sai na fito. To wani saurayi na shine ya dauke ni tun daga Jos a trailer ya kawo ni Kaduna. Shi ma da ya zo Kaduna sai ya kyale ni, sai na je na samu wasu mata suka tamake ni, na dinga zama a wurin su har na samu ɗakin kaina. Yanzu baki taba aure ba? Ni ban taba yin aure ba. Kuma kin kai shekara nawa yanzu a duniya? Ni ina 25. To me kike shirya wa rayuwar ki nan gaba, ko wannan zama da kike ya miki? To ina shirya ma rayuwa na, Allah ya ba mu mijin aure. Kina sa ran aure har yanzu nan? Ina sa ran aure. Ya batun dan zuge-zuge? To ni dai ina shan wiwi, ina shan sigari, ina shan espetara, ina shan kuma roci. To amma yanzu ba kya ganin munin rayuwar da ke, ko wannan rayuwa ta miki ke da ke so? Ai da haka nake buga ja'un da na gan daman in yi. Ba damuwa? Ba wani komai. To yanzu ya irin masu masaukin nan da ake cewa magajiya ko wani abu ne, ya alaka take gudana tsakanin ku da su? Magajiya? To an zo wurin magajiya ma mu ne ma kan kaddin ma wurin iskancin, tunda abin da ya fito da mu kenan.